jarabawan nan nake gaya maka ba daɗi. A'a kai Kai tsaya ga almajiri nan fa. To bari mu bashi sadaka. kana canji ne. Ba yana da canji. Kake yi wasa. Almajiri ga sadaka. Yaro sadaka ne? Wallahi sadaka ce muka baka. Na gode kaji. To yayi Nagode. daidai. Yaro addu'a. tsaya mana tsaya yaro. Tsaya. dai. Tsaya da Allah. Yaro. Nace ji mana. Yaro nace ubanka na da rai. Kai, ka ji wata tambaya. Hey, what happened? Ubanka nake ne. Dadi dai. To. Dadi yana da rai. Alhaji Sanusi canji yana da rai. Yaro Allah sa ku rabu lahiya kaji? To amin. Allah sa ku rabu lahiya. Yawwa. Yaro nace baka ji ba. Nace dan Allah wai da na ganka sai naga alamu gidan ku alhamdulillah. Wa maka ce Alhaji Sanusi? Canji. Alhaji Sanusi canji. Abin da nake so da kai dan Allah a taimaka mu a bani dan fili ko da gehe guda a cikin gidan naku a ban daki guda rika zama kaga sadakan ma ba sai an kai wani ba yana rika bani dan Allah a taimaka mu Ga sadaka ɗaki fa. wai nace ba sai an kai da Allah Sadaka. Bawan Allah ya haƙuri babu ɗaki a gidan. Wannan sadaka ma ba a komai. Kai ka ji ba wani. A wai daga sadaka. ba damuwa ai ko yanzu an karu da kai bari yanzu ka ga in tashi Denied. na san dama tana can tana jira na Nope. kaga bari in koma gaye You suck yadda na saba wannan dama na neman abinci ne bari ka gani tashi yanzu in je gurin fati to ni ba alma to da aka yi yaya to ka ban shawara ko bakin ciki bari in baka kudin to ya shirye mu tare ka ji wannan ka zo kana so ka mun shishigi Get over here! na ruwanka ka zo mun kawai kai ga ka ni za ka nuna mu je mun da muke da tsoho ka ji aikin ba yan mata Kai dai ka ga matsala na da kai. na matsala kuma na me Matsalar kullum kai ke na cikin roƙo. to ne kuma ai ke ma matsalan ki ke kullum in dauka in mika miki ki karba Tun da ma mai aikin ka. Kai dai ma mun da wani ka samu. kai ya kin ji magana aje ai kin ji matsalan ki kenan na abin da aka samu dai gashi ne amma dan Allah idan aka yi fitan da dan Allah a rike mu dan Allah Kai ma wannan abu ma shi ne za ka mamma kake ma wani dogon su. ke dai gashi dan bayan kin ga mun maganan banza kuma